Ok, to kai tsaye idan ka bar shi a wajen da aka sa direct internet nan kuma an sa data and wifi, to yana nufin dukkanin wani application da kai kokarin bude shi zai bude ma ba tare da ka sha wahala ko kuma ya nuna ma babu data ba. Misali zaka iya shiga internet, misali WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, dukkan wani chatting da ka sani zaka iya shiga. Hayyakumullahu ayyuhal mutabi'una hadhihi alqana'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da ku gani a jikin bidiyon shine yanda kwance har yanzu ana samun wannan data da ake samu ta wato ainihin wannan bidiyo da muka kawo muku a jiya kenan insha Allah. To insha Allah dangane da mutane tambayoyi da suke ta mana akan application din, haka ne ta samu ga yana da kyau a ce mun ƙara yin wani bidiyo, mun dan ƙara wani bayani haka ta yanda mutane za su fuskanci yanda ake aiki da shi, su mori abin da suka mora kafin ta kai da an rufe wannan abun din. Wannan shi tsari da ake samun data din. Da haka kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ina dan roƙo a wajenka shine ka danna mana wannan alama ta subscribe idan baka danna ba. Idan ka danna za ka ga wata alama ta ƙarawa ta bayyana, ita ma sai ka danna ta, sai ka taɓa wajen da aka sa all. To daga nan ne fa za ka dinga samun dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗorawa a cikin wannan channel ta mu ta Jabiri TV. Okay, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. To amma kafin muka fara kafto bayani akan shi wannan ƙarin bayani da zamu muku akan wannan application, ina muku sanarwa cewa kamar yadda muka saba duk sati muna gudanar da gasar ranar Juma'a. To sakamakon zan yi wata tafiya ko in ce zamu yi wata tafiya a wannan sati insha Allah, za ku ga wannan gasar ba ta zo mana a wannan Juma'a mai zuwa ba, sai dai Allah ya kai mu wani lokacin daban insha Allah. Tambayar da zan ƙara baku satar amsa, tambayar za ta kasance a cikin wannan channel din ne. Don haka idan ka yi bincike sosai a cikin wannan channel din, zaka iya samun dama ka lashe wannan kyauta da zamu dora. Sakamakon tun da aka fara har yanzu ba a samu wanda ya amsa tambaya daidai har ya zama na cewa ya lashe kyautar da muka shaida zamu bada ba. Don haka kai duban da za ka yi duba a cikin wannan channel tamu kafin dawowar mu insha Allah akwai tambayar da zamu yi, kuma muna sa ran insha Allah duk mai bibiya channel din zai iya samun nasara a duk lokacin da muka ba kawo wannan tambayar da za mu kawo a bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun dawo. Da haka insha Allah zan iya cewa wannan shine bidiyon mu na ƙarshe kafin mu tafi, ta yanda da zarar mun dawo insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da za su dada muku rai. Insha Allah za mu ci gaba da kawo abubuwa da za su dinga faranta muku a cikin wannan channel tamu, sannan suna sanar da yan uwa waɗanda ba su san abin da ya shafi wani abu da bangaren technology da ya shigo sabo ko kuma wani abu daban ba. Ok, to kai tsaye da zarar ka shigo cikin wato ainihin application din, kamar yadda na faɗa zan sa link din bidiyon mu na jiya, wanda ba shi da application din, wanda wannan bidiyon ya fara kalla kenan, sai ya shiga wancan application din kai tsaye, ko in ce sai ya kalli wancan bidiyon wanda a cikin mun sa link din application din, sai ya taba yayi downloading din sa kai tsaye. Da zarar kai downloading kai tsaye zaka gan shi. Wannan ita ce fuska ta application din kamar haka da kuke gani. Bari dan dawo muku da ita gefe domin ku ga. Wannan ita ce fuska ta application din HA Tunnel Plus. To da zarar mun taba shi mun bude shi kamar haka, zai mu jira shi, sai mu dan jira shi kadan ya bude mana ainihin fuska ta cikin application din. Ok, da zarar ka shigo zaka ga nuna ma wannan fuska din, kawai sai ka taba wajen da aka sa later a nan wajen kamar haka. Ok, to anan sai ka taba an sa wajen da aka sa ok din nan a nan wajen. To abin da zai kawo ma wannan fuskar, kaga yanzu ba mu amfani da shi. To abin da zaka yi shine sai ka zo wajen da yake a nan wajen. Idan ka ganshi anan auto kada ka taba shi. Idan ka ganshi anan aka she custom setup nan, shi ma ka taba shi sai ka bashi a nan wajen. To amma ka lura da nan wajen, a yayin da ka ga nan ba United States bane, to kai tsaye sai ka taba nan wajen kamar haka. Ok, a yanda ka taba zai kama waɗannan ƙasashe kamar haka. To sai ka zo ka zaɓi ga United States a nan wajen kamar haka da kuke gani, sai mu taba shi kamar haka. To kaga location ɗin ya koma United States kenan. Sai ka sako nan wajen kamar haka, wajen da aka sa direct internet ɗin nan. Idan ka ga ba data and wifi bane, sai ka taba wannan alama kamar haka. To anan sai ka zaɓi wannan na farko ɗin data and wifi. Ko kuma misali sai ka jawo ƙasa a nan mu haka. Nan za ka iya zaɓen wanda muka nuna muku, za ka iya zaɓen data and wifi, ko kuma ka tafi wannan kamar haka, sai ka zaɓi kalar sim ɗin da kake amfani da shi. Gashi nan za ka ga an sa tuta ta Najeriya, yana nufin Najeriya kenan. Nan kaga MTN an sa 50 MB, a rana za ka dinga samun MB 500. Nan kuma an sa za ka dinga samun MB naira 50 kenan. Nan kuma an sa 9 mobile, za ka dinga samun MB 150. Nan an sa
menene dai gashi nan dai ban gane me suke nufi a nan wajen ba dai. Zaka dinga samun data karfinta dai za ta kasance 4G ne misali dai kai tsaye wannan abin da suke nufi. To anan haka sai ka zaɓi wanda kake bukata. To amma abin da yafi shine ka bar shi anan farko din wajen da aka sa data and wifi din nan, wannan na farko da kuke gani gashi nan yayi alama ta buɗe kansa kamar haka. Ok, to amma idan ka sa data and wifi din bai ma aiki ba sai ka koma can kasan kenan sai ka zaɓi irin kalar sim ɗinka misali sai ka sa shi a wajen. Ok, to kai tsaye abin nufi idan ka sa shi a wajen nan. Ok, to kai tsaye idan ka bar shi a wajen da aka sa direct internet nan kuma an sa data and wifi, to yana nufin dukkanin wani application da kai kokarin bude shi zai bude ma ba tare da ka sha wahala ko kuma ya nuna ma babu data ba. Misali zaka iya shiga internet, misali WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, dukkan wani chatting da ka sani zaka iya shiga ba tare da kana da data ba tare da kana data a cikin kowane sim ɗinka ba. Idan har ka bar shi a direct internet za ka samu dama ka yi downloading ko in ce ka yi browsing cikin sauki ba tare da ka nemi wata data ba. Ok, to kai tsaye wannan kenan. To anan sai mu koma baya kamar haka da kuke gani, sai mu taɓa wajen da aka sa start. Bayan mun gama saita United States nan mun zaɓi direct internet ko kuma mun zaɓi kalar sim ɗinmu, sai mu taɓa wajen da aka sa start a nan wajen kamar haka. To anan ne in ka taɓa shi za ka tashi zaka ga nan kaga gashi nan datan mu ta fara aiki, amma yana nan yana starting ne tukunna bai gama yin connecting ba. Nan sai mu dan jira shi, kaga nan gashi ya bamu 4.7 KB, to zamu jira shi sai ya gama mana starting a nan wajen. Da zarar ya gama zaka ga nuna ma stop. Idan ka ga nuna ma stop to kai tsaye ya nuna cewa yana aiki kenan a wannan lokacin. Yanzu bara mu jira shi kamar haka. Ok, to kai tsaye da zarar ya starting ya gama zaka ga ya kama wannan fuskar, sai ka taɓa wajen da aka sa watch video. A nan ne zaka ga idan ka kalli bidiyon zaka ga sun ƙara mara adadin awannin da zaka dinga amfani da shi ba tare da ka nemi data ba. Ok, to kai tsaye kaga bidiyon mu nan zai buɗe kamar haka, sai mu jira shi ya buɗe kamar haka. Kai tsaye da zarar ya gama zaka ga ya kawo ma adadin awannin da ka kalla. Misali kaga nan ya ba minti 28, to zamu iya taɓa wajen da aka sa add time din nan. Idan muka taba add time zai bamu dama mu kalli bidiyo. Daga zarar mun kalli bidiyon za ka ga sun ƙara mana yawan awannin da zamu ci gaba da amfani da wannan application. Wannan ita ce hanya da zaka dinga amfani wajen samun dukkanin wata data. Wajen add time din nan zaka dinga zuwa kana tabawa sai su baka dama ka kalli bidiyo, daga nan za ka ga adadin awannin nan sun ƙara yawa. Sannan kamar yadda dama na faɗa a wancan bidiyon, idan kana da data ka za amfani da ita. Sai dai idan baka da data ne wannan application din zai baka dama ka dinga amfani da ita ba tare da taka datar ba. Ok, kamar yadda dama na faɗa a wancan bidiyon, idan misali kaga data ka ta kusa ƙarewa, dama yawanci zaka ga amfanin mu zaka ga idan data ka ta ƙare akan yi ma message ko kuma a nuna ma wata alama. To idan kaga ta kusa ƙarewa sai kai maza ka zo kai wannan setting. Dan haka insha Allah a bidiyon mu na wani lokacin za mu kawo muku bidiyo ta yadda ake dubawa ta setting. Idan ka shiga ta cikin setting zaka gani idan data ka ta kusa ƙarewa ko kuma tana da yawa. Da haka ku cigaba da kasancewa da channel din Jabiri TV domin kwamushe sankin abubuwa da suka shafi technology cikin gaggawa ko cikin sauki ba tare da an bar ku a baya zama da cewa ba ku sani ba. Da haka insha Allah a bidiyon mu na wani lokacin nan gaba za mu kawo muku ta yadda in ka shiga setting zaka duba yadda data ka take, idan ta kusa karewa ma ko kuma idan bata kusa karewa ba za mu nuna muku yadda zaka shiga ka duba wannan tsari din. Da haka idan bidiyon ya burge kada ka manta ka danna alamar like, sannan ka danna subscribe idan baka danna subscribe ba. Muna matukar godiya. Mu kasance da ku a wani bidiyo na gaba.